a cikin free time da kake da shi za ka iya amfani da shi domin samun dogecoin da za ka siyar ka samu kuɗi online. Kawai ka tabbatar kana da coins wallet, sa'annan ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Kada ka damu, ba a buƙatar experience kuma ba a buƙatar idea, haka zalika ba a buƙatar saka hannun jari, domin ko wannan free ne. A duk bayan mintuna 10 za ka iya dawowa a cikin wannan application kai generating na dogecoin again and again. Kada ka damu, domin ko a cikin wannan bidiyon zan nuna maka ta yadda za ka samu dogecoin a cikin wannan application ba tare da ka dawo duk bayan mintuna 10 ba. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kada ka manta kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyon ya burge ka danna masa alamar like, sa'annan kai share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo, sa'annan kai takin na link ɗinka a description na wannan bidiyo, ta inda zai kai ka kai tsaye zuwa ga application ɗin da muke magana kan shi. Ku biyo mu a cikin bidiyon. Kana dannawa a description na wannan bidiyon za ka ga wannan link ɗin mu kuma gashi nan mun aje a WhatsApp. Don haka za mu zo mu danna akan link namu kamar haka. Kana dannawa kai tsaye zai ɗauke ka zuwa Play Store, ta inda za ka yi downloading na wannan application. Wannan application kamar yadda kake gani haka zai bayyanar ma. Application ɗin baya da nauyi sosai, kwata-kwata ba zai wuce ƙila MB 6 ba ko MB 5. Idan ka duba gashi nan mutane da yawa suna ba da review mai kyau, gashi nan kana ganin reviews ɗin shi suna da kyau. Sa'annan mutane da yawa sun yi download na wannan application saboda mutum 10,000. Wannan application kenan. To mu yanzu mun riga mun yi downloading na application ɗinmu, sai mu danna akan open. Kana dannawa akan open kai tsaye zai kawo ka zuwa fuska wadda za ka ga an nuna cewa ka yi login da Google account naka. To kai tsaye sai ka danna akan wannan yin login da Google account naka. Kana dannawa kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan fuskar kamar haka. To abin da za ka yi kawai shine sai ka zo ka danna a nan gurin da aka rubuta claim doge. Kawai abin da za ka yi sai ka zo ka danna kamar haka. Idan ka danna, idan ka duba a nan tsaka za ka ga cewa gashi nan minti 9 ne da seconds da suke gudana. Wannan ya nuna cewa kenan duka bayan minti 10 za ka iya dawowa ka sake dannawa again and again ka samu dogecoin free. Idan ka zo nan ka duba nan za ka ga cewa gashi nan dogecoin ne wanda na samu, kuma gashi nan yanzu na danna mining, gashi nan yana tahiya, kuma wannan dogecoin ɗin yana kai ƙwaya 100 za ka iya yin withdrawing na dogecoin naka. Hanya mafi sauki da za ka bi ka samu dogecoin cikin sauki, ko da baka dawo duk bayan minti 10 ba, ka danna akan wannan sai ka zo ka danna waɗannan ɗigaggan guda 3 na nan wurin. Kana dannawa kamar haka kai tsaye za su kawo ka zuwa wannan fuskar. Abinda za ka yi kawai sai ka danna invite and earn. Kana dannawa akan invite sai ka danna copy link. Kana danna copy link sai ka je ka gayyata abokanai naka. Kana yin haka to za ka samu dogecoin guda 1 ga duk wanda ya yi rijista da amfani da referral link naka. Sa'annan za ka samu dogecoin guda. Kaga kenan kana gayyatowa dogecoin ɗinka yana ƙaruwa, shi kenan sai ka yi withdrawing abinka a cikin wallet naka.